dai muna kallon su jirgin ya fara debo ruwa to a haka yana ruwan har ya zuwa ran da ya shi sai suka fara iyo haka da hannayen su to guda shidan gaba dai babu wanda bai nitsi ba bai yi kasa ba yanzu a halin da muke ciki mun je babban asibiti na Kwantagora sun ba mu ambulance guda daya yanzu an sa gawawwakin a ciki yanzu muna gidan mai za mu sha mai za mu dauko hanyar zuwa Kano wayone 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 wato mata jalakuwa sa Usman Tijjani baba Usman ya kuke da su waɗannan bayan Allah da labarin ya faru da su da mahaifinsu da mahaifina iyayensu daya kuwa da kane ne to menene ya faru da su da yake idan watan maulidi ya zaku ya shigo akwai tarurruka da nake karba tun lokacin Alhaji Maulidi wannan lokacin Alhaji Sharbai Usman baba da yana raye to kun watan ya zo akwai garuruwan da muke sa musu maulidi saboda an saba da shekara da shekaru ana irin wannan zabe idan muka fita muna iya yin sati biyu sai mu dawo gida saboda akwai masu iyalai a cikin mu sai mu kara hutun sati daya haka sai mu kara fita to har watan ya kare akan hidimar sayyidina rasulullahi muke ta zagayen maulidi to wannan karan sai watan maulidin da ya kama muka dauki da sai sati biyu amma da ranar lahadi da ta baya da wuladi biyu da suka wuce yau kwanan mu goma sha ɗaya kenan to mun kwana ne a wani gari a nan cikin garin Neja nan garin Salka to mun jiyar da dare mun je wani taron maulidi an gabatar da maulidin washe gari ya waye yau da safe kenan mun fito daga garin mun zo bakin ruwa dama garin sai an hau jirgi yake tallakawa to mun kasance mu takwas ne da kuma kayanmu da muke yawo kayan sauti to jirgi daya ya ka zuba kayan sauti ya ka ce mu uku mu shiga wannan jirgin na farko kenan shi kuma jirgi na biyu da ya zo da yake tabbata da a lokaci da ya muka tashi jirgi na biyu da shi wanda suka rasu da nafsu da Khalifa Sharif Fatun na wancan jirgi na biyu su kuma ya dubo su shida to bayan jirgin mu ya wuce to na su da iska ta fara jan shi to muka tsallaka sai muke cewa kai ya iska ta yi muka ga jirgi ya dauke hanya yana yin ta can sai muka ga irin masu su haka sarakunan ruwa da suke gefen ruwan muka san fara cire rigunan su sun fara shiga to a nan sai muka gane cewa gaskiya ba lafiya mutum da ke sun gaskiya bai saba yin irin wannan hanyar ba can sai muna kallon su sai jirgin ya fara debo ruwa to a haka yana ruwan har ya zuwa ran da ya shi sai suka fara iyo haka da hannayen su to guda shidan gaba ɗaya babu wanda bai nitsi ba bai yi kasa ba to da yake su wa'ancan sun fito sun musu shigo ruwan kawo musu sauki su zo wuri ne gaba ɗaya wa'anda suka iya ruwan sai suka ɗauki mutum hudu suka fara fito da su bakin ruwa kafin hankalin da ga kan ragowar Khalifa Fatun da shi Sharif Nasir Zakiya su kuma sun yi kasa to ana nan bai fi minti uku ba haka ana ta lalibe ya ka gano shi na Zakiya ya ka zo kwantar da shi ana danna cikin shi ruwa yana fitowa shi kuma Khalifan aka yi ta lalibe ne kusan minti 15 ba a gano shi ba aka jira wani sarki ruwa ya zo shi ma zan ƙara dilniya can dai sai aka gano shi to daga nan ne aka fito bakin ruwa aka dan duba yadda za a yi aka ci mu sauke su mu kai su asibiti to da muka je asibiti kuma sai aka samu confirmation na cewa Allah ya musu rasuwa yau da misalin karfe 8 sai fita da minti 10 zuwa 15 ba mutane nawa ne kace hatsarin ya rutsa da su mutane 6 ne a cikin jirgin da yake falafale ne to su bi kuma Allah ya daga ransu mutum biyu daga ciki su ne suka rasu kuma duka yayan shi marigayi malaga biyu san baba eh duk yayansa ne daya sunan shi Sharif Khalifa Fatu Sharif Rabi Usman baba shi kuma dayan Sharif na Zakiya Sharif Rabi Usman baba to yanzu ku a wani hali kuke ciki anan yanzu a halin da muke ciki mun je babban asibiti na Kwantagora sun ba mu ambulance guda daya yanzu an sa gawawwakin a ciki yanzu muna gidan mai za mu sha mai za mu dauko hanyar zuwa Kano zuwa yaushe ne kuke sa rai za a yi musu jana'iza muna tare da musu jana'iza da misalin karfe 2 bayan sallar juma'a masallacin shaki ta kada 2 da ke nan cikin garin jihar Kano gogoran dai ni dole hukunka ni dole hukunka ni dole hukunka tun da dai na da marayaye aka ne san marayaye dole dai zama ga wasa ganye daga nesa bi fa ka sanye ba wai ba ka sanye ba wai ba mai saurara
ke zana kuka sai ta zuba hawaye shirido abadai ke zana kuka sai ta zuba hawaye na na tuno yanda mutuwa tai wa baba na dayan dayar rike mu ba da kunci ko ba cuta ba ba da cuta ba